Yaƙi a tsakanin ƙasar Iran da Isra'ila daɗaɗɗen al'amari ne wanda ya samo tushe tun daga bambancin aƙida, burin samun cikakken iko a Gabas ta Tsakiya, da kuma maƙota abokan hamayya ga kowane tsagi. Ƙasar Isra'ila tana kallon ƙoƙarin da Iran take yi na haɗa makamin nukiliya da taimakon da take wa sojojin sa-kai kamar su Hezbollah, Hamas da ma dai sauransu a matsayin wani al'amari da zai iya shafe ƙasar Isra'ila a doron ƙasa. Ƙasar Iran tana kallon Isra'ila a matsayin wata annoba a tsakiyar ƙasashen musulmai, sannan ba ta ɗauke ta a matsayin ƙasa ba. A ranar 14 ga watan Julai na shekarar 2015, bayan shekaru ana ta kai kawo, ƙasar Iran da ƙasashen Amerika, Ingila, China, Rasha, Faransa da Germany suka yi wata yarjejeniya mai suna Joint Comprehensive Plan of Action (JCPOA), wacce aka fi sani da Iran Nuclear Deal. A yarjejeniyar, ƙasar Iran ta amince za ta rage aikace-aikacen da take akan makamin nukiliya. A maimakon haka, ƙasashen Amerika da na Turai za su cire mummunan takunkumin da suka sanya wa Iran. Wannan yarjejeniya ta fara aiki a shekarar 2016. A watan Mai na shekarar 2018, ƙasar Amerika ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Donald Trump ya janye daga wannan yarjejeniya, sannan ya ƙara ƙaƙaba wa ƙasar Iran sababbin takunkumai. A cewarsa, wannan yarjejeniya ba ta isa ta hana ƙasar Iran mallakar makamin nukiliya ba. A shekarar 2019, ƙasar Iran ta rage bin dokokin kula da tsarin makamin nukiliya ta duniya, wato IAEA. Bayan zama da aka yi sau biyu a ƙasar Oman da Italy tsakanin Amerika da ƙasar Iran, an yi zaman ne domin shirya sabuwar yarjejeniyar nukiliya a shekarar 2025. An sake shirya wani zaman domin ya kasance ranar Lahadin 15 ga watan Jun na shekarar 2025, amma sai aka soke shi. An soke zaman ne saboda ƙasar Isra'ila ta aiwatar da wani mummunan hari a ƙasar Iran mai suna Operation Rising Lion, wanda ta ce yana cikin manyan hare-hare da ta taɓa yi a tarihinta, mai ɗauke da shiri cikin tsananin sirri, cin amana da kuma barna da asarar rayuka masu matuƙar muhimmanci ga ƙasar Iran. Da sanyin safiyar ranar Juma'a ta 12 ga watan Jun na shekarar 2025, jiragen yaƙi guda 200 ne suka tashi ɗauke da manya-manyan makamai masu linzami suka nufi ƙasar Iran. Isar su ƙasar Iran ke da wuya, suka harba wannan makaman zuwa tashoshin nukiliya na Iran, sansanonin sojoji da wurare daban-daban. Wannan harin ya yi sanadiyar mutuwar shugaban dakarun juyin juya hali na Iran, shugaban sashen ma'aikatan sojojin Iran da kuma wasu ƙwararrun masana ilimin makamin nukiliya a ƙasar. Wannan harin ya kashe fararen hula da yawa, ya jikkata wasu da yawa har da ƙananun yara a ciki. Isra'ila ta ce kusan wata ɗaya tana shirya wannan harin. Ta ɗauki hayar wasu mutane da suka shigar da akwatuna da motoci masu ɗauke da ƙananan jirage marasa matuƙa da bama-bamai cikin ƙasar Iran. Isra'ila ta ce ta yi nasarar haɗa ƙananan sansanonin sojoji a kusa da babban birnin Iran, wato Tehran. Sannan ta makala bama-bamai a jikin motocin manyan sojojin Iran. Lokacin da Isra'ila ta nufi aiwatar da harin Operation Lion Rise, sai ta kunna wannan makaman da ta shigar ƙasar Iran, suka lalata wasu daga cikin makarin sararin samaniyar Iran. Sannan Isra'ila ta yi nasarar datsar ko hakin ɗin wannan makaran sararin samaniyar na Iran. Wannan ya sa suka kasa aiki har sai da Isra'ila ta kammala aikinta. Ƙasar Iran tana da makamai masu linzami kala-kala masu tsananin gudun wuce sa'a, kamar Shahab 1, Shahab 2, Fatah, Gadir, Sijil, Khaibar Shekan da sauransu. Nisan da ke tsakanin ƙasar Isra'ila zuwa Iran ya kai kilomita 2,300. Makaman Iran suna iya cinye wannan nisan cikin minti 12 zuwa minti 15. Suna iya kutsawa cikin Isra'ila cikin tsananin saurin da Isra'ila za ta sha wahala wurin tare wannan makaman, duk da tana samun taimako daga wasu ƙasashen. A wannan ranar ta Juma'a da kuma daren Asabar da Lahadi, ƙasar Iran ta mayar da zazzafin martanin hare-hare da makamanta. Sun yi mummunar barna a cikin biranen Isra'ila kamar su Tel Aviv da Haifa. Matatar man fetur da sansanonin sojoji wanda yawancinsu ba a ga hotunansu ba saboda wasu dokokin gwamnatin Isra'ila da suka hana ɗauka, kamar yadda sabon shugaban sojojin Iran ya bayyana. Ƙasar Iran tana da manyan makaman ƙarƙashin ƙasa wanda ta sanya musu suna Missile City, wato birnin makamai masu linzami. Isra'ila za ta sha matuƙar wahalar kai hari wannan wuraren saboda zurfinsu da ƙarfin tsaronsu. Sannan wasu bayanai sun ce ƙasar Iran tana aikin ƙirƙirar wani makamin intercontinental ballistic missile wanda ta sanya wa suna Haji Qasim. Wannan makamin ya fi dukkan makaman Iran tsananin sauri da ƙarfi. Ƙasashen duniya kaɗan ne suke da irin wannan makamin,